Hello baby, ya kike? Kin ce mun zaki hego Kano amma har yanzu ban ganki ba. Na zo Kano, kana ina? Ha ba dai. Allah na shigo Kano, ina zuro. To Qur'ani ganin nan zuwa kawai ki jira na inda kike, kin ji ko baby? Okay. Wai dama baby zan ganki a cikin ido na. Kan bala'i, Shamsu Tigo ka haɗu kai. Farin wata nake sha kallo, kowa yana jin sunana. Idan na fito ya tauraro, gayu suke yin kallo na. Ni da buwan kaya. Kai su wane ne waɗannan baby? Wallahi mijina ne. Oh my god. Ni kuma hi kenan na mutu kai. Wallahi da gaske ne fa. Ni fa wallahi na yi ga uku. Ya zaki min haka? Ha ba da Allah baby. Kin san kina da aure kika kawo ni gidanki. Yau kwa zaka gane yayi ruwa ne yaro. Kai kutmelesi. Wayo. Kuyi mara rai, wayo Allah, da Allah ku ya kore. Ayo. Amurka ke lokaci suna na.